Tauraro a masana'antar Kannywood Nuhu ya bayyana yadda mahaifinsa ya taɓa sama masa aikin gwamnati amma ya ƙi karɓa saboda ya fi son sana'arsa ta wasan fim. Nuhu ya ce bayan ya kammala karatunsa na digiri na farko ya yi bautar ƙasa a garin Ibadan har ya fara sana'ar fim a Kano sai mahaifin nasa ya samar masa aikin gwamnati da ya ƙi karɓa. A lokacin da na dawo Kano ina da abokai biyu, Rabiulu Ibrahim da Hadisu Bello, suna so su shirya wani fim na ƙashin kansu kowannensu. Suka shigar da ni ciki suka buƙaci na ja ragamar fim ɗin. A lokacin ne mahaifina ya sama min aikin gwamnati sai na ce masa a'a, domin kuɗin da zan samu a fim ɗin ya fi abin da za a riƙa biya na a wata, don haka ne na ce fim zan yi ba aikin gwamnati ba. Lamarin ya zama gagarumi domin har sai da mahaifiyata ta shigo ciki ta yi ta ba wa mahaifina haƙuri har ya haƙura. To haka abin yake, in ji Nuhu. Lokacin da Nuhu ya karɓi lambar karramawa a Indiya, fitaccen jarumi na Kannywood ya shaidawa haka ne a wata hira da wani kamfanin samarwa matasa aikin yi tare da ba su shawarwari da shi ta kafa sadarwa na zamani na bidiyo. Kamfanin ya yi hirar ne da Nuhu domin ya ba wa matasa shawarwari tare da ƙwarin gwiwa akan al'amuran da suke so su cimma a rayuwa. Jarumi Nuhu ya kuma bayyana irin ƙwazon da jajircewa da ya yi lokacin da yake ƙoƙarin cimma burinsa na zama ɗan wasan kwaikwayo.